na miki alƙori ko kullun zan zo da asuba dan zo da rana sai nan zan zo da dare eh ana ji dadi cikin raina inda kai mai haka ko ban ganka ba ko wani lokaci ba ina kai zaka iya tafiya amma banda ita maman Fatima ina so in ƙarin zumunci ina so hada auren Hudu da Fatima gari yana ba wanda yake aure Yusra a garin nan ba wani wanda yake ta da ni da ni Yusra ta dace na san kai baka san ko liwaye bane amma zan maka uzuri bisa ga wannan idan na sake ganin ka da ita zaka mutu bai ka ji in fada maka da a ce barazana ko tsoron mutuwa zai raba ku yanzu ba ma tare da ita